mata da matasa su ne suke gyarawa kuma su ne suke batawa. In sun yarda Tijjaniya zai yi kyau, in kuma sun bata duka zai lalace. Saboda matasa kullum ina yawan gaya musu ina shigo Nijeriya kan cewa su kula da addinin nan kuma su kula da Tijjaniyan nan, su yi siyan da mai shi ya yi shi. Saboda shehu ne mai tarika mai Tijjaniya kuma bai yi abin da ba kyau ba. To su ma wanda za ka koyi, in kana koyi mutum to ka yi yanda ya yi, kuma in kana son mutum sai ka yi duk abin da ya yi, abin da bai yi ba kar ka shigar da shi. Kuma in ba ka so ka ja masa zagi ko wani abu, bai kamata ka kawo wani abu sabo ka sa cikin tarikan nan ba. Saboda shi da Shehu Ibrahim tarikan nan ya yi shi lafiya, ya rabu da shi lafiya, kuma salloli duka yana yi shi a kan lokaci, kuma duka masallaci yake yi shi. Kuma mamanmu kaman diyanta kenan ko tana gaya mana kaman shehu yana zuwa masallaci so 5 duka a rana, kuma kullum yana riga mai kiran sallah a masallaci, kuma yana tahi ya jira ne kafin ma jama'a da kuma tun yana zuwa da kansa, hali ya kai yana dauki sanda da sanda yake tahiya, hali ya kai in zai tahiya na kama shi mutum biyu, in yana tahi da kafa yake zuwa, hali ya kai inda sa mota yake zuwa, in ya zo da mota kuma ana kama hali ya zamana. To ya yi shi daidai. To kenan duk wanda ya yi abin da ya yi nan, ina gani ba za a gani laihin komi cikin abin nan.